Baiwan Allah sunan ki waye? Sunana Rukayya. Sunan ki wane? Rukayya. Kina maita? Kina maita? Mutane nawa kika ba a maitan kin nan? Baki ba da ko ɗaya ba? Sai waye? Ba wanda kika bashi. Ba wanda kika bashi. Mutum nawa kika kashe? Kanwani ne kadai a kanta na fara aiki. Kanwanki ne kadai kika fara aiki a kanta? Sai ma'aifi ne da aka ce in daure shi. Sai ma'aifinki. Sunan ma'aifinkin waye? Adamu. Kin daure shi ko baki daure shi ba? Na daure shi. Yanzu haka yana daure? Na kunce shi. Kin kunce shi? Na kai ni gudun jinya. Ya ce ko kayan ɗaki na ne a sayar saboda a raba da wannan matsala. Ni ma matan shi ne ta bani amma ita ma Allah ya mata karin kwana ta rasu. Matan shi ne ta baki? Matan babanki? Ita ta bani. Ita ta baki maitan? Domin kin dinga kashe mutane. Amma kin ce mutum nawa kika kashe? Mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne kika kashe? Kanwa. Kanwanki sunanta waye? Sahiya. Allah ya ji kanta, Allah shiga fata mata. Yanzu ke kina so ki bar wannan abun? Wallahi ina so har cikin zuciya. Kina so ki bari? Wallahi har cikin. Kina so ki bari? Duk inda na ji mai magani ma ina je saboda a raba da wannan matsala. Allah sarki. Don wallahi sanadiyar haka na har aure ne ka daga shi ma ji ba ni a gidan mai gida. A sanadiyar haka ne ki daina kuka, auren ki ya kare. To insha Allah za mu raba ki da wannan abun. Insha Allah. Yawwa mu yaran mai tukunyan mayu. Mai tukunyan mayu mu za mu raba ki da wannan abun. Insha Allah. Insha Allah ki daina kuka. Wannan matsalan za ta kare gaba daya. Yawwa. Sunan ki kika ce Rukayya ko? Ba damuwa, ba za mu cire miki shi. A gani kake aman shi ko? ainihin kankaran ne ainihin mami abu kankaran ne ma to Allah kiyaye. Amin ya Allah.